Rahama ki ci maganar gaskiya na gaji da irin abubuwan da yake jaza tsaki ji Rahama ba haka bane zuciya na ta kasa matsuwa da ke sati biyu da yin haka mun yi irin kes din nan sati biyu da ya wuce yanzu jiya kuma muna zaune Rahama kin ga irin chat din da na gani a wayanki yanzu inda Allah ya sa a ce labari aka bani wallahi ba zan yi da Rahama me yasa ki ringa cin amana ta wani irin hakuri kullun ki ringa bana hakuri ha ba Rahama hakan ba zai sake faruwa ba wallahi Rahama idan dai har kika sake ma haka kin ga ɗaya na biyu in kika sake na uku ko wannan abin zai iya sanadin rabuwa na da soyayya mu za ta iya samu ala gaskiya akan me ne auren ki fa nake so sai kin ga abin soyayya to kai hakuri dan assalamu alaikum kullum ki ringa hakuri amma da sai daga zuwa na mama ta aiki farin ciki da murna na gani na da ke amma na ga gaba ɗaya kin fara canja me ya matsala na canza dakata min ka bar nan gurin tun kafin dare ya maka gaya maka duk ba na son ka ba na ƙaunar garin ka na san ka ne ya kake neman ka rusa min rayuwata kin san me kike cewa waye wannan dan Allah ka tsaya ka saurare ni Okay. ka fahimce ni ma ban san shi ba ban taba ganin shi ba kawai ya zo ne da mutum haka zaki ce irin kalaman da yake min a waya da yanayin yadda muke chatting shine zaki canja min lokaci guda kaga malam dan Allah kai hakuri ban san ka ba dan Allah ka rufa ma asiri kar ka kashe ma aure kin ga irin cin amana har ya kai malam dakata ringa mai zanini ya Malam dakata. Allah bai farke nake mata a tunanin na kai Wai ne ba da wanda ke kake nake so ba. ka aure ta shikenan irin chatting din da nake da ke da irin wayar da muke yi da ke sun tabbatar min da cewa ba so na kike ba daman ba na son ka Allah ya raka taki shikenan na amince da duk wannan wulakancin da kika tattaro kika mu amma dan Allah ina neman wata alfarma wajen ki taimaka min malam kakka ji komai waya ta ce ta matsa min da na zo wajen da kike domin duk lokacin da na dauko wata namban zai kira da ta ga ba nan baki bace gaba ɗaya sai in ga ta mutu ta saba da jin muryarki ta saba da yin chatting da ke dan Allah ki taimaka ko waya ta ce ki yi makalamai masu daɗi domin hankalinta ya kwanta ni ma in samu nutsuwa kuma duk wa'annan kalaman da kake ni na ma bai ji shi ba balantana dan Allah malam ka ni ka matsa min daga inda nake ba na son ganin ka shikenan zan tafi in baki amma wayata a nan zan bata ba don komai ba saboda ni ba zan ƙara yadda da complaint ɗin da wayata za ta yi ba wani wannan ya ne me yake faɗa yanzu da Allah ya sa a ce labari aka bani wallahi ba zan yi da bari wallahi ba zan yi gashi gaba na abu ya faru wallahi sai baba da mama sun ci wallahi baba da mama sun ci dan Allah dai na dai cin magana ba wani magana wallahi ba wani magana sun amana cin amanan ka ba ka kai ki manta fa